idanu kan lamarina. Zan bayanin shugaban nan shi ya saitar rayuwana, shi ya kawo musulunci shugaban duka alamina. Gashi kai ne arzikinmu kuma kai ne shugabanmu, kai ka kakkafa shugabanci ni ba zan manta da kai ba. Shugaba alamun shudi ban ji mai daraja ya kai ba. Gudunmawarka a shugabanci ba ta wasafuwa da baki, sai dai a dan soma a batta ba a karewan ga aiki. Mu ɗauki sallah za mu gane a cikinta da shugabanci, kaga liman shugaba ne su kama mu mabiya ne. Da shugabanci za a yi ta karkuce ban warware ba. Sai mu dawo kan rijalu da na sa'u mu kara duba, gun aure da miji da mata wa yake sama baya goba. Ko yahudu ba su yi musu ba, ai miji suka fara duba. Shi miji ai shugaba ne, majibancin lamari ne, a gare kuma ji tsira ne in ba ku yi wasa da shi ba. Shugaba alamun shudi ban ji mai daraja ya kai ba. Ya raba mu da maguzanci, ya haɗa mu da kalikina, ya daidaita zaman amana har tsakanin mu da arna. Yana kakiya da tsafi ko bautar wani subhana. Shugabancin shugaba ne, ka'aba aka tsarkake ne, gun ibadar shugaba ne, duba mamanta da kai ba. A shugabancin shugaba ne ya hana da abin na mata, da ana haifar da sa'u sai abin ne da rayuwarta. Babu tausayi ba amana ba abin ra'ayin uwarta, wa yasa aka dakatar ne amsar ne shugaba ne. Dole har ranar kiyama ba a yi wanda ya kai ba. Shugaba alamun shudi ban ji mai daraja ya kai ba. Shi aka bawa Qur'ani dokunci yana cikinsa, umarni da hani da gyara kar mutum ya yi ra'ayinsa. Da yanda za ka yi shugabanci da shugaba mene halinsa, rayuwar mu tana cikinsa, ci gaban mu yana cikinsa. Ko anan zan yanke waƙar ban ga mai banza da ni ba.